Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu kasashen Afirka. Masu raro Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce take muku barka da warhaka a cikin shirinmu na karfe 3 a agogon Najeriya da Nijar, wato karfe 2 a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Iran ta yi gargaɗin toshe tekun Bahar Maliya da tekun Oman idan Amurka ta ci gaba da toshe tashoshin jiragen ruwan kasar. Jamus na karɓar bakoncin wani taron masu ba da tallafi domin taimakawa Sudan. A Najeriya, wasu masana tsaro sun musanta zargin da ake wa rundunar sojin ƙasar akan cewa tana ba tsofaffin mayakan Boko Haram makamai. Bincikenmu ya nuna cewa babu wannan. Akwai tsari da gwamnatin jihar Borno take da shi wadda kuma gwamnatin tarayya ta runguma, shine tsarin civilian joint task force wanda suke matakin 'yan sa kai. Har ila yau a Najeriya, jam'iyyar adawa ta ADC ta kori shugabannin jam'iyyar na bangaren Nafi'u Bala. To ko me ya zafi? Saboda ba sa kishin jam'iyyar, abinda jam'iyyar ta sa a gaba daban abinda suka sa a gaba daban. Jam'iyyar ta sa kihi da kokarin kwato Najeriya a halin da ake ciki. Su kuma abinda suka sa a gaba shine rufe Najeriya da tabbatar da cewa talakan da yake Najeriya ci gaba da shan wahala. To za mu kuma je jamhuriyar Nijar, inda wata tawagar hukumar kula da yara ƙanana ta Majalisar Ɗinkin Duniya ke kammala ziyarar aiki ta kwanaki 5 a ƙasar, amma yanzu ga Ahmed Idris da labaran duniya. Iran ta yi gargaɗin cewa za ta toshe harkokin kasuwanci da tekun Bahar Maliya da tekun yankin Larabawa da na Oman, idan Amurka ta ci gaba da toshe tashoshin jiragen ruwanta da harkokin kasuwanci. A cewar mataimakin shugaban Amurka JD Vance, idan Iran ta koma yin abu cikin hankali kamar kowace ƙasa, a shirye muke mu taɓe ta, musamman ta fuskar tattalin arziki. Shugaban cibiyar kula da ayyukan sojin Iran ya ce matakin na Amurka wani shiri ne na karya yarjejeniyar tsagaita wuta. Iran dai ba ta da gabar teku da Bahar Maliya, sai dai tana goyon bayan ƙungiyoyin Houthi da ke bakin tekun a Yemen. Sojojin Amurka sun ce sun dakatar da dukkanin harkokin kasuwancin Iran da tekun Bahar Maliya, sai dai ba a kai ga tabbatar da hakan ba. Iran ɗin ta ce har yanzu tana tattaunawa da Amurka bayan tattaunawar da ta ci tura a ƙarshen makon jiya a Pakistan. Magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Iran, Ismail Baghir, ya shaida wa manema labarai cewa ana ci gaba da musayar sakonni tsakanin Tehran da Washington ta hannun masu shiga tsakani daga Pakistan. Ya kara da cewa ana sa ran wata tawaga daga Pakistan za ta je Tehran a yau Laraba domin ci gaba da tattaunawar da aka fara a Islamabad. Manyan jami'an gwamnati daga haɗaɗɗiyar daular Larabawa da Iran sun yi wata tattaunawa ta wayar tarho domin rage fargabar zaman ɗarɗar, wadda ita ce ta farko a matakin koli tun bayan da dangantaka ta tsami sakamakon yakin wato Amurka da Iran. Kafafen yada labaran gwamnati sun ce mataimakin shugaban haɗaɗɗiyar daular Larabawa, Sheikh Mansur bin Zayed Al Nahyan, ya tattauna da majalisar dokokin Iran Muhammad Baghir Ghalibaf kan halin da yankin ke ciki. Bayan fara yakin, haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta janye jakadanta tare da rufe ofishin jakadancin Iran a ƙasar ta. Kuna tare da ƙasashen yankin gabas ta tsakiya a matsayin martani ga hare-haren Amurka ta kai. To labaran duniyar na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jamus na karɓar bakuncin wani taron ƙasa da ƙasa na masu bayar da tallafi domin taimakawa Sudan, yayin da mummunan yakin basasar ƙasar ke shiga shekara ta 4. Gwamnatin Jamus na fatan tara sama da dala biliyan a matsayin tallafi a taron da ake yi a birnin Berlin, a wani bangare na ƙoƙarin tallafawa samun mafita ta siyasa ga rikicin. The scale of humanitarian suffering grows while international aid budgets are cut. Wakilar BBC ta ce fargabar rashin kayan jin kai na karuwa yayin da aka katse kasafin tallafin ƙasa da ƙasa a daidai lokacin da ayyukan cin zarafi ke karuwa. Miliyoyin 'yan Sudan sun rasa matsugunansu sakamakon yakin da ake tsakanin sojojin ƙasar da kuma dakarun RSF.
Tattalin arzikin ƙasar ya durƙushe yayin da mafi yawan al'ummar ƙasar ke cikin tsananin buƙatar abinci da ruwa da matsuguni da kuma magunguna. Sai dai gwamnatin sojin Sudan ta soki taron na Jamus tana mai cewa katsalandan ne, inda ta ce an shirya shi ba tare da tuntuɓarta ba. To a nan kuma rundunar sojin Najeriya ta musanta zargin da ake yi cewa ana baiwa tsoffin mayakan Boko Haram makamai tare da tura su zuwa fagen daga. Ƙarƙashin shirin gyaran hali. Mai kula da shirin Birgediya Janar Yusuf Ali ya ce zarge-zargen ba gaskiya ba ne. Bayan wani bidiyo da aka wallafa a intanet ya nuna wasu tsaffin mayaka suna fafatawa tare da dakarun soji. Ya ce mutanen da aka gani a cikin faifan bidiyon ba su da wata alaƙa da shirin. Sa'annan wurin da aka nuna baya ɗaya daga cikin cibiyoyin shirin. Ƙungiyar Boko Haram dai ta shafe fiye da shekara 10 tana kai hare-hare a yankin arewa maso gabashin Najeriya, inda ta kashe dubban mutane da dama. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla a gaida Ahmed Kabo Idris wanda ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To Jamus na karɓar bakoncin wani taron bada tallafi domin taimakawa Sudan yayin da yakin basasar ƙasar ya shiga shekara ta 4. Gwamnatin Jamus dai na fatan tara kuɗi fiye da dala biliyan 1 a matsayin tallafi da aka yi alkawarin samarwa a taron da za a yi a birnin Berlin ƙarƙashin kokarin da ake yi wajen ganin an shawo kan rikicin ta hanyar amfani da siyasa. Miliyoyin 'yan Sudan ne suka rasa matsugunansu sakamakon yakin da ake yi tsakanin sojojin ƙasar da mayakan RSF. Ga rahoton Amina Sahalu Ɗantata. Tattalin arzikin kasar ya durƙushe kuma akasarin al'ummar kasar na buƙatar abinci da ruwa da wurin kwana da magunguna. Gwamnatin Sudan da ke ƙarƙashin jagorancin sojojin kasar ta soki taron na Jamus da cewa an yi shi ne ba tare da tuntuɓar su ba. Shekaru 3 da suka gabata an gwabza fada a Khartoum, babban birnin kasar. Shine cibiyar wannan mummunan yakin basasar har sai da sojoji suka kwato shi daga hannun mayakan RSF na sa kai. Yanzu haka birnin ya samu kwanciyar hankali, amma ana ci gaba da fama da rikici a yammaci da kudancin kasar, inda miliyoyin mutane suna rayuwa ne da cin abinci sau ɗaya kawai a rana. Tattalin arzikin Sudan ya durƙushe inda kashi 65 cikin 100 na al'ummar ƙasar na buƙatar abinci, ruwa, matsuguni da magunguna. Kusan mutane miliyan 12 ne aka tilasta wa gudun hijira. Kuma yunkurin jirage marasa matuki ya yi sanadiyar mutuwar fararen hula wanda ya kashe kusan mutane 700 zuwa yanzu. Yunkurin diplomasiya na kawo ƙarshen yakin da Amurka ke jagoranta ya ci tura, inda bangarorin biyu suka ba su goyon baya daga manyan ƙasashen yankin da ke ba su damar ci gaba da faɗa. Fararen hula El Fashar sun shiga tsakanin RSF da ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai na cikin gida, wanda ya taimaka wa sojoji wajen kare birnin, inda jami'an tsaron suka tsaurara matakan killace su. Shugaban RSF sun yarda cewa an aikata cin zarafin ɗaiɗaikun mutane a lokacin da aka karɓe mulkin El Fashar, amma ta ce ana binciken waɗannan kuma makiya sun wuce gona da iri. Ana zargin ɓangarorin biyu da laifukan yaƙi da suka hada da fararen hula da suka rasa rayukansu sakamakon hare-haren jiragen sama. Shirin samar da zaman lafiya a watan Satumba da ya gabata da kasashen da ake kira Kud Amurka da kasashen yankin da ke da hannu a yakin Saudiya da haɗaɗɗiyar daular Larabawa da Masar suka gabatar bai kai ko ina ba. A halin da ake ciki, wakilin Amurka Masad Boulos na ƙoƙarin samun yarjejeniya kan akalla tsagaita buɗe wuta na jin kai. Rahoton da Amina Sahalu Ɗantata ta haɗa mana kenan. To a Najeriya, rundunar sojin ƙasar ta musanta bayanan da ke cewa tana ba tsofaffin mayakan Boko Haram makamai domin su taimaka mata yaƙi da matsalar tsaro a shiyar arewa maso gabashin ƙasar. Matakin rundunar sojin na zuwa ne ce martanin rundunar sojin na zuwa ne a daidai lokacin da wani ma'abucin amfani da shafukan sada zumunta kan wato dan kasar Denmark ya fitar da bidiyo yana zargin gwamnatin Najeriya na amfani da waɗannan tubabbun 'yan Boko Haram wajen yaƙi da masu tada ƙayar baya a ƙasar. Ga rahoton Zubairu Ahmad. A martaninta, rundunar sojan Najeriya ta bayyana dukkan zarge-zargen a matsayin na kanzon kurege
tare da cewa babu wani abu mai alaka da sake dawo da tubabbin mayakan Boko Haram domin su taimaka mata yaƙi da ayyukan ta'addanci, kuma wuraren da bidiyon ya nuna da sunan mallakar sojin Najeriya ne su ma ƙirƙirarru ne. Sanarwar mai dauke da sa hannun babban kwamandan rundunar Operation Safe Corridor Brigadier General Yusuf Ali ta kuma jaddada cewa rundunar na yaki ne da mayakan Boko Haram da ISWAP kamar yadda aka sani tun asali. Martanin rundunar sojan Najeriya dai na zuwa ne daidai lokacin da wani bidiyon dan kasar Denmark din ya bayyana a shafukan sada zumunta da kuma ya jawo cece-kuce tsakanin 'yan ƙasa. Na ji ta bakin Dr. Kabiru Adamu, shugaban kamfanin Beacon Security da ke bincike akan matsalolin tsaro a Afirka, ga kuma abin da ya shaida min. Bincikenmu ya nuna cewa babu wannan. Akwai tsari da gwamnatin jihar Borno take da shi wadda kuma gwamnatin tarayya ta